Na kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Umar M Sharif jarumi ne jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Domin nishaɗantuwa da wannan shahararren zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta na wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif. Kun san shi kuma jarumi ne jajirtacce kuma haziƙin gaske wanda ya kasance ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood kuma jarumi na masana'antar Kannywood gurin fitar da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ya ƙware gurin fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta. To don haka mai sauraro kuma haka idan ka kasance baƙo a cikin wannan channel mai albarka, kada kuma ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana alamar subscribe ɗin nan za ka ganta da alamar jan rubutu, ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta ta dinga tunatar da kai mun ɗora zazzafan videos masu zafin gaske. Sannan ka danna mana wannan alamar ta like idan ka kasance ɗan gidan nan, domin hakan yana ƙara mana karsashi da ƙwarin gwiwa da zamu ci gaba da kawo muku zafafan videos masu zafi da nagartar gaske. Jarumi ne jajirtaccen gaske kuma haziki fasihin gaske wato Nura M Inuwa, ƙwararre wanda na gaban bugawa a jarida, ya ƙware gurin fitar da waƙoƙin soyayya masu zafi da inganci da nagarta. Bai gaza ba kuma bai sanya ba, bai tsaya iya nan ba, har sai da ya ga ina nishaɗantar da masoyansa zafafan waƙoƙi masu zafin gaske. Domin nishaɗantuwa da zazzafan waƙoƙi na wannan zazzafan jarumi kuma haziki fasihin gaske ta wannan haziƙin jarumin dai wato Umar M Sharif, ka biyo mu a sannu hankali, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance shi ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan videos masu zafi da nagarta. Sharif jarumi ne jajirtaccen gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce haƙon wanda duniya ta yadda kuma ta lamunce da jarumtakarsa. Yayin da ijima yana fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Jarumin nan dai da kuka sani wato Umar M Sharif ya ƙware gurin fitar muku da zafafan waƙoƙi na soyayya masu zafi da inganci da nagarta domin ku nishaɗantu da wannan channel tamu mai albarka mai alfarma. Ku biyo mu a sannu hankali domin mu tunatar da ku wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ba fata'i ba, jarumi ne kuma haziki ne fasihin gaske wanda ya ƙware gurin fitar da zafafan waƙoƙin soyayya. Domin nishaɗantuwa da wannan haziƙin jarumi dai ka kasance da mu har kullum a cikin wannan channel tamu mai albarka ta hanyar bin mu, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan